To fa mai sauraro, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, kuma lokaci baya jira sai dai a jira shi. Kamar yadda yanzu labari mai daɗi, kamar yadda za mu kamo cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Da farko muna yi wa kowa fatan alkhairi, barkanmu da mu da ku sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da su kamar dai kullun yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan channel namu naku mai albarka mai suna Tushen Hausa 24 ya leko zazzafan batu kuma abin alkhairi a gare mu a gare su ma'auratan kenan. To da fara dai mai sauraro, kafin cikakken batun karkuce mun dame ku da surutu. In ka san wannan shine zuwanka na farko, muna da wata bukata ta musamman zuwa gare ka mai sauraro. In har ka san cewa wannan shine zuwanka na farko, ka samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribe, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin hakan shi ne baka damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma daɗaɗa da zarar mun ɗaura. Samu guri ka zauna ka kaɗe kunnuwanka ka shirya tsaf domin saurara cikakken bidiyon daga wancan namu mai albarka, har ma da wato gundarin abin da ya faru. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu sauraro, barkanmu da saduwa, barkanmu ya muke, ya gida, ya kowa da kowa, ya jin daɗi, ya yaranmu. To Allah ya samu dace. To mai sauraro, a yau dai muna tafi da wato wani babban lamari ne wanda ya bullo daga masana'antar ta Kannywood, wato dan gidan Ali Nuhu da kuma yar gidan Jaruma wato a masana'antar ta Kannywood, wadda aka fi sani da Hafsa Idris Barauniya. Abin alkhairi ne a gare mu kuma a gare su masoyan. To mai sauraro, gaskiyar batun mai tare shi daga cikin wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To mai sauraro, wannan bidiyo na ta trending a kan social media, yadda mutane suke ta yadawa ake tare da irin kan cewa wato dan gidan Ali Nuhu zai aure yar gidan wato Jaruma ta masana'antar Kannywood wato Hafsa Idris Barauniya. To mai sauraro, a gaskiya dai abin da ke faruwa tsakanin waɗannan jarumai guda biyu, Ahmad Ali da kuma ita yar gidan Jaruma Barauniya, ba magana soyayya a cikin lamarin su, kawai dai mutane ke ta hadawa don ganin cewa sun wannan shi satin a farko muka biyo muku labarin tiryan don ku gane abin da ake nufi. To mai sauraro, a daga dai anan zamu ka karshen batun, sai da kar ku manta da danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ta kararrawa, domin hakan shi zai ba ku damar samun zafafan labaran mu ingantattu da zarar mun dora.